Ni ban jima mu ban jima yau mu kun mutumin ba. Bosho. Ba ya ciki kenan. Amma dai ganganci ne barin kofar na ko da yake na san ba nisa zai yi ba. Inda ma yake yanzu a gan shi. Yawwa. Na ruwan Bosho. Shi wato ya bada aman na yabi kofar sa haka. Yes. Kai. Ah. To mutum in bai je makaranta ba ya zai gane wannan. Assalamu alaikum. Ha? Wannan da ne. Daga baya baya. Ya gari. Barka da sowa. Lafiya lau wallahi. Lafiya lau. Ya wa gari. Alhamdulillah. Ya jama'a. Lafiya lau daga baya baya. Ya in gida duka lafiya. Hadin lafiya kalau wallahi. Ya mutumin naka na ko lashi gudi. Bosho. Ah, ai ya dan jewa. Okay, na san ka. Ina naga ka ga kofar gudi. To ba mun maki na kusa. Eh, ai na leka ne magana. Ce ba na ji shuru. Gaskiya ne. Ci to baya ne kenan. Alhamdulillah. Ya ruwa. Ah, lafiya alhamdulillah. To ni abin nan na biyo har yanzu. Na ga shuru. Na ba kuɗi na ka samu na aikin nan. In aikin nan bai samuwa. Ka ban kuɗi na inje in harkoki da kuɗin nan. Tunda ban samu aikin ba. Eh? Ni abin da nake so da kai gani. Saboda ka gani a'a. Abin da nake so. Bai yi wa haka nan. To, gama. Eh? Bai yi wa haka nan. Ka amshi kuɗi na ka ce za ka samu aiki. Kuma ba aikin ba wani bayani ba kuɗi. Ba sai abin ka haki na ba. Ha? Ko ba gaskiya ba? Ka gama? Na gama. To ku har abada mutane kuna da matsala. Me matsala? Ba da aiki ba. Ba karamin aiki bane. In kana ganin ka bani kuɗi, nawa ka bani? Kuɗin nan kai ka san na fi ƙarfin su. Takarda kama aikin nan fa sai an je an kaiwo shi kan can inda ake biyan albashin sai an je an shigar da sunanka. Sannan a rubuta sunanka abu a kaga sai da farko sai an buɗe ma fayi. Sannan a je gurin inda za a kai sunanka inda za a fara biyan ka. Kuma duk wannan abu ne fa dogon tsari. Kuma ko ina kai gani kake wato ni na ma cuce ka ko? Ba daga baya ba. Ni yanda nake da kai in karɓi kuɗinka a kan zanewa ma aiki in hana ka. Saboda ka yi haƙuri magana aiki tana nan za a kawo takarda kama aiki. Harka ce ta kasan aka ce gwamnati ko kuma aka ce da kai kamfani. To sai an kaiwa fasina da ya sa hannu an kaiwa wane ne ya sa hannu an kaiwa wane ne ya sai ta kaiwa ta zagaya ta gama zagayawa a tura ta gurin da ake biyan ka albashi a zo a buɗe ma fayi mutum ne nema aiki a gurin to ba da Allah gane ni abin shiru ka kiya ne ni kamar shuka dusa to yanzu na biyu ban to ai na fi son komai to Allah a dinka bi a sarai kuma wannan magana da muke da kai ni da kai fa muke magana da saboda ina kaunarka na ja ka gefe fa nema maganar nan to wannan asanu mutum da ke matse to mutumin da yake matse kai mana magana asanu to kai kadai ne kike neman aiki mutum ne wanda suke neman aiki na ware kai da baka eh abin da nake matse shi ne ba ya gida mana lafiya ko ya gida na ga na magana ainihin mutane gudun ne ka dani bar dakin ka bude a ainihin ban sani ba ina fannin ai ba ni sani ba to ba fannin bai bai ban sani ba wallahi shikenan ya gida gida lafiya da arsa lafiya a to ina lafiya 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 kalau lafiya ni da mutum ne naka a kai kana da matsala wallahi kallahi eh me ya to mi magana da kai menene amfanin magana da muke da kai bai bai lafiya ciku to ai naga da dai nake da a a amma dai ai lokacin da muke maganar ba kiran ka gefe ne muke maganar nan da kai ba gaskiya ne to kuma yanzu menene zaka ga ya wani zaka kira wani kai masa magana to duk dai ki baka ji abin da yake yace ba zai daya ne ba a to duk daya na kuna tare me ba daga baya ba wai daga baya ba me ke faruwa ne a wai kai dan Allah bi fa da kai muke maganar nan to ai naga duk daya ne kai da shi a to ni duk daya ni da shi bayanin nan guda ne maganar ku daban kawa daban ku har abada mutane kuna da matsala to wallahi kuna da matsala yanzu mutum none suka zo suke bukata irin abubuwan nan in aka ce ba za a samu yi musu ba yanzu ne suna zuwa eh yanzu daga baya bayan me fare ne wai me shafe ka da kan yanzu daga baya bayan zaka ce ba ko ni zaka ce ba ko gidan ko kai zamu ce ba ko dan wani abu ya faru ka sani ko ina da hanyar da za a yi warwarewa ka zai saka kirin wannan kai to me shafe ka daga baya bayan dalilin ba ba mutum da shafe ka wallahi ka kai wai kai Mamudu yanzu dan Allah dan Annabi mutum nawa ne suka zo guri na da wannan magana na ce da su ba haka
abin da ke faruwa yauwa wannan bawan Allah dai eh ne ya same ni eh ya mana magana wani aiki ya amshi kudi a gona zai samu aikin gwamnati ah aikin gwamnati zai samu ni ah na dace kudin nan ba mana ne bari gaba daya ah na dace kudi na bashi tunda na bashi wannan kudin nawa ban ka daga ni shiga gidan to nayi najima nayi hakuri kaji na ga ya mishi yanzu na biyo shi nace an aikin nan bai samuwa to a bani kudi tun haƙi na ne sai to ai sai kici ta baki na ko ba wannan ci ta baki ah wallahi in dai shara gaskiya zakai sai ka je tawa eh ah ina yanzu shi da yake cewa eh baka san daki na ba to daki mu yanzu to da kazo ka ce kwana no raban da gani zan tuce ka ne zan tuce daga baya baya ne daga baya baya mutun nono ne ma aikin nan dan Allah tindika sai shi mai ga cini eh ba mai ga cini gaskiya ne tunda ka san shi ka san to shi da wata alaka da gwamnati ko wani company to ya dace ku mutane wato kuna ba ni mamaki idan aka ce za a samu maka aiki na gwamnati shi fa aikin nan ba wai kawai magana ake cewa zuwa baka aiki ba ban zazzabi ina baka magana kana jina ina jinka Bosho misali ba a ba da aiki karshen shekara duk wata ma'aikata ta fita daga gamman ko ta tsaya gamman ko kuma lokar gamman ba a ba da aiki karshen shekara ko mun rufe shi ake tsaya chak ka fahimce ni farkon shekara ka bin da ku abinda aka raba na farkon shekara har karshen shekara shi za a fara aiki zuwa farkon shekara ka fahimta tsakiyar shekara kuma za a yi daukan aiki amma bisa sanarwa ko a rubuce a gidan radio ko ko yanzu zamuni ne wuri yanzu ka fahimta za a iya aiko da message sako kenan na cewa za a dauki aiki a guri kaza idan kuma kana da wani shakiki wanda yake aiki a guri zai iya dauko kofar nan ba ko kwandala wallahi ba inda za ka saka kai an ga ke kamar wasu bayanin sa ni fitar ma zan yi obisa wallahi ka za ka magana wallahi ni fitar ma zan yi ashe ni ce obisa ka za ka magana magana to me zan muku me zan ce da kai a tsaya wani a gama obisa ka sarar bayanin shi ka fahimta na'am a tsakiyar shekara kuma in za a dauki aikin ma ko kuma farko shekarar man za a dauka to idan kana da wani shakiki a gurin aiki wanda suke da hanyar da zai samu aikin to zai iya kiranka idan ga maka kofa amma ba tare da ka ba da kwandala ba amma ka kai sikin sakitan wani katin kashin gobara bayan katin kashin gobara eh bayan katin kashin gobara eh me ne ya kunsa kai you are very stupid amma dey you know meaning I know what I am doing yes kuma I am a civil servant ina kudin sa tukune yau dai wannan mutane it's not your problem ina kudin sa yanzu Muhammadu kai ga ya maka rubin zai ba kudin to ai ni shi ne ai ka fada masa are you a police daga baya baya are you hukuma you are not the hukuma daga baya baya mun are you kai oni eh kai ba hukuma bane ina ruwanka alƙali ne kai shi namu ne eh Muhammadu kai kika ga ya masa yi ne aikin mana hakuri a ban kudi na nake so aikin mana hakula to yanzu shikenan ni kasa ban na waɗansu na ki karɓa kuɗin su kai na karɓa kuɗin ka zan taimaka maka billahi wani yazo zai zuga ka billahi allazi la ilaha illa to ai taimakon nake ne daga baya baya na'am gurin bala mai naman kai bitu aiki a gurin bala mai naman kai ba gurin kun bana tana da mai wata mai kata dai shi ya ƙarya yake billahi allazi ƙarya yake kaga kazo bakin ofis sakatariya gidan sakatariya gobe da safi wace ta gaba ko ta yamma gidan sakatariya da safi ayo wace sakatariya eh wace sakatariya ta ma'aikata dokan ma'aikata baka san ta ba wace a ciki ya to kai yanzu baka san sakatariya da nake gona ba ka gani na a get a bakin sakatariya baka gani na a get a sakatariya ni ban taba ganin ka ba ya zabun nake so da to je gida ka zauna to zan mu ga gaba a wurin magana to shikenan tabe to shikenan ki tabe to nagode a huta lafiya to mun a cuta ta shi a cuce ni ba ba mun cuta ka da a cuci wannan malacin ci sakatariya Yes, kya ba kyauta mun. Kamar ya. Ba kyauta mun. Mai gaci. Saboda na yi niyyar zan taimaka wannan ba. Ka zo ka gwada ni. Na taimaka kanka ne. Dan shegiya. Wai, kaga? In karci wa dan shegiya billahi allazi la ilaha illa huwa zan yi maganin ka. Kai yo akwai dan iska ma irin ka. Kai mutun nawa ka cuta? Ai ni ba cuta ne ba aiki zan samu masa.
To bari nje gidan gwamna ko kofan mu ta fito. Ah gidan shugaban kasa da kai. Ah to me na fadu wannan. To ka dina shiga sabga ka. Yau a ci shine ce maka ne ba ruwanka ne. To ni ma ba ruwanka da kai yanzu ka ƙara shiga sabga. Ka cuci mutum ba zai yi magana ba. Ina ruwanka? An cuce shi. Dan bakin ciki. Har abada duk hanyar da na dauko sai ka nemi ka lalata min al'amura na. Na rike da Allah. Ka kustaji din da mutum shi ne. Abinci ne sai na ci. Aina anan? Abinci ne sai na ci. Anan gidan? Kuma sana'a ba za a fasa yin ta ba. To shike. Ina ga shegen da isa. Kuma nan gidan ko shehu Hassan Kano. Billahi da ji ko shehu Hassan Kano. Eh. Wallahi sai tashi daga nan gidan. Me gidan? Shi din banza shi din wofi. Shehu Hassan Kano? Ni ba zan zage shehu Hassan Kano. Shehu Hassan Kano? A'a ni ba na ce da ba wani. Shi ne ce shehu Hassan Kano wani? Shehu Hassan Kano wai? Shehu Hassan Kano. Eh to. Ubana ne? Shehu Hassan Kano? Ji. Ubana ne? Shehu Hassan Kano. Shehu Hassan Kano. Ko ji me sai? Aziki nake ci. Shehu Hassan Kano? Ba bi Shehu Hassan Kano ba biyan sa nake ba. Ku da kuke cutar sa. Ai ni ya san na ba ina biyan kudi. Shehu Hassan Kano. Eh ku da kuke cutar Shehu Hassan Kano din. Mu ba ku kudi. Ku kai ku je ku ƙarya ku ce mun biya ku ba. Shehu Hassan Kano wai? Ya san ai ku ne a zaliman sa. Shehu Hassan Kano wai? Ai Shehu Hassan Kano ai mutumin aziki ne. A mutumin aziki ne. Ai ku ne ya iskan doka bata shi. Ku ne ya iskan doka bata shi. Mu ba da kudin haya ku kai masa ku ce mu biya ba daga baya-bayan ya ci kuman sa daga baya-bayan kanin uwata ne kuma zancan kofa da ake zance ka je ka gaya masa an cinye kudin inda zai kai ne je kai ne banza kuma mun fita daga gidan na san na zauna a gidan nan billahi da zai ala illa huwa ba karamin tashi hankali za a yi ba har abada an ka je ka sha wuyunka ba inda zaka sauke ta sai a guri na